kin ga mata a cikin dabata? A'a. Hakan ya nuna miki cewar ba na ta'ammali da mata a dabata. Amma da ka tsaya. Saboda ɗan hakin da ka raina shi yake tsone maka idanu. Na san zan yi maka amfani a cikin dabarka. Shin ba kai mamakin yadda na zo na saka takarda a cikin aljihunka ba? Kana ganin duk garin nan akwai macen da za ta iya yin haka? Oga Shaho, wannan ba za ta yi mana amfani kwarai da gaske wajen raba matan aure na cikin unguwa kwaya da wiwi. A ɗauke ta kawai. Eto, zan iya baki dama tun da ɓangare ne na kasuwanci. Duba da rashin tsoron da kika iya nunawa har kika tare gabana kika samu takarda. Na karɓe ki. Amma ina so ki sani, ke kaɗai ce mace yanzu haka a cikin dabata. Idan kika shigo min da cin amana. Shaho kwace kayan yaro, wala ko na babba ma ya ɓoye. Burina, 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 burina. Ina jin ka. Bosman, a kowane dare ina kasa bacci saboda tunanin Husna. Yanzu ma bacci ne na gagara, shine na ce bara na kira ka, me update akan aikin da na baka. Kai me yasa ka fiye gaggawa ne? Za ka iya ɗaukansa da gaggawan. Wannan aikin da na baka shine burina. Bukata na ka raba su in samu na yi wuf na aure Husna. Karka damu. Ka ɗauka a ranka in ka ba Bosman aiki. Kamar ka yi nasara ne. To shikenan Bosman. Daman na yaba da ƙoƙarinka. Ka ci gaba da aiki tukuru wajen raba matata da wancan baƙin bugaggen mara amfani. Kamar ka yi nasara ne. Good. Na gode, Bosman. Shawo ya kamata mu duka ma lafafa mu lafi. Saboda dare yayi. Shawo, magana fa nake. Shawo tunanin me kake yi? Ba za ka gane ba Jadu. A duk lokacin da dare ya yi, ina tuna wata rayuwa. Ina tuna lokacin da na fara shiga daji, lokacin da na fada dabar janare a cikin wannan daji. Kafin na samu nasarar kashe janare na hau gurbinsa. Jadu, ina tuna fafatawar da aka yi kafin na kawo wannan matakin. Ba kyau ba daɗi. A duk lokacin da na tuna fafatawar ba na iya yin bacci. Jadu, an zubar da maza Jadu.
kayyasa shawo a wuce haka shawo kwace kayan yaro ko na babba ma sai ya dafi. na yafe ma Jadu, ka koma malafa ka lafi. Yayi Ci gaba da tafiya. a wuce ba masa. Zane. What is the update? Bossman, na samu nasarar shiga jikin shi domin da alama har ya fara yadda da ni. Sai dai ya bani aiki, amma gaskiya aikin ba layina ba ne. Kamar wannan irin aiki kenan? Eto, ya ce zan dinga rarraba wa matan aure na cikin unguwa kwaya da wiwi haka. Zane kenan. Ai wannan is a normal thing. Domin ce ga daman ya faɗa mana. In mutum yana so ya burge shaho ya zama nan mara tsoro shine kadai zai samu nasara akan shaho. Shaho kenan. Lalle kin yi aiki mai kyau. That is why I am very, very proud of you. Mu ƙarasa joint ɗin ko? Ke, me ya kawo ki gurin nan? Ko dan kin ga na tsatsaya da ke a baya na yi maganganu. Shine ke wani bibiya ta. Zuwa ne in tambaye ka. Me? Nisa bakin ka yake baki. Lakwa DJ haka tafi zai muku korafi. Na fahimci ba ku liƙi a gidan wasan nan. Saboda haka wannan sabon ƴan wasan da muka kawo idan ta baiti ɗaya ba ku liƙi ba billahi lazimu sai mu muku adibat. Adibat kuma? Jaruma a kafta. Dukkanin mafaka ta jini a jikina soyayya ta kai. Duk inda ake zancen wani ɗan gayu to baby na ya kai. Yadda nake maka kuka ka san cewa ba wani bayan kai. Zo na raka ka masauki da duma na aje jin daɗin ka zo. Nawa ne isauka ƙasa? Su dai wani abu wai su wiɗi sai su ba su saukar ba. Mun san cewa ana kallon mu a waya a ƙauyen gari da wajen gari. Ƙwarai ma kuwa. DJ haka tafi zai tallata muku sabuwar hanyar da za ku sai data mai ƙarfi mai lafiya mai inganci. Data cheapest ku tafa mata. Ita wannan data da kuke gani ba taɓa samun kamar ta ba a kaf arewan Najeriya. Data cheapest shine suke sayar da data mai rahusa MTN za ku sami shi a 240. Duk wanda yake da waya Android ko iPhone zai iya downloading din data cheapest ya register. Albayarku idan ka ɗauko data cheapest kai register ka gaiti mutum za su baka wata garaɓasa mai tsoka. Ba sai na cika ku da surutu ba ga wata lamba nan a description ku ɗauka. Customer care ne za su yi muku ƙarin bayani. Wato ainihin mune godiya ga wannan data cheapest kuma wato ainihin zai mu ɗauko sa wayoyin mu. Wato kakata da ma kullum ta sana ɗauko mata fim a cikin wayata. Dan haka zan je amfani da wannan data cheapest din. In ta rubuto data mai sauki da inganci. Ko ta ci gaba da girgizawa. Wa dawo da kudu. Ka iya share kuka kan na faɗi ka gane malafata. Kai ka saya mini fannin soyayya har nake faman tozo.
So ki ga ya ja kamar na mata? Duk wanda yake mu'amala da wannan ya zama dole bakinsa ya kasance baki. Ni ma ina so in tambaye ki. Me yasa kike yin shigar banza duk da na san wannan ba tarbiyyar gidanku bace? Ko ina yi ne saboda in burge ka. Ki burge ni. Idan za ki shigar da tafi wannan ba za ki taɓa burge ni ba. Mata ba sa ɗaya daga cikin abubuwan da suke burge Shahu. To kai me yake burge ka? Ba ki da wannan matsayin da zan gaya miki, saboda haka ki ware. Warata ma kake? Eh, ki ware na ce. Shi kenan nan da batun da karan kora. Burina, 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 burina. Baba, ina jin ka. Na sake dawowa a karo na biyu. Na yi mamaki yadda na ga Yusuf, a yadda ka gaya min sai na ga ya wuce haka ma shi. Lallai mamaki yadda ka shiga wannan guri ka fito a raye. Ai ina da yaƙinin cewa ba zai taɓa cutar da ni ba, saboda ya san ni mun yi rayuwa da shi a baya. Wai shin baba ka san yadda Yusuf yake a baya kuwa? A'a yaro, ban san shi ba da a baya, na san shi a yanzu. A sai da ba karamin dan ta'adda bane. Ni da yanzu ina mai baka shawara, duk abin da zaka yi taka tsantsan da shi. To shikenan baba, na gode. A bai yaro, me dai ya shi ne ka kan Shahu? Sunana Shahu. Na zo ne in shaida miki cewa ba ni na kashe ƙaninku ba. Saboda Shahu baya kashe yaro, sai dai ya kwace kayan yaro. Ba na faɗa miki ne don ki yadda ba. A'a, ina so ki gargaɗi yayanki da kyau akan kar ya sake ya shiga hurumin Shahu, don ba zai kai labari ba. Kuma na san zaki mamaki me yasa nake gaya miki ba shi ba. To dalili shine idan da shi na samu ba ke ba, to zaki kasance ke kadai ne a raye, domin hallaka shi zan yi. Kin ga zai kasance ke kadai kika rage kenan, saboda haka ki gargade shi da kyau kar ya sake ya fada tarkon da ba na shi ba. Yawo ɓata kayan yaro, wallahi kwana babba ma ya ɓoye. Mu je dai Shahu, na ce kai hewa in an gan ka tsere.
nace da a rungume ka wallahi gwara a rungume transformer kai ban da abinki ina shaho ina kashe yaro karami ai nake ga miki sai dai ya kwace kayan yaro na babban ma ya gashi sai ya koye Gaskiya kana da kira kai gaskiya kirar ka ta haɗu. Ina san ki ta yi mun tabbas ta yi mun. Ku shirya sabo zagaya kuma da zaben kafce. Me yasa mutanen Biru bai suke neman ki? Ni ba mace bace ba kuma a macen ma haɗaɗɗiya. Ga wani can yana zaune da ita ko kamar gashi yana zuwa. Me alaka ka da ita masoyinta ne? Abun kamar wani albara. Muleka India. Ni ne da ba nake magana. To, ni ne da ba. Rajamuli ne. Kai gaskiya wannan dauka ta yi. Zo abokina. Kai ni ba wuce ka bane. Hakika wannan kaftin. Ya sha bambaderin. Kaftin da kuke gani na Muleka India. Daga Algaita Top Studio. Kai. Kama tama. Ni ba faɗa nake so ba. Ni kai nake so. Kai kadai. Me wannan kuma naka ne? Kai. Ta yi kenan sai an taya waka. Muleka India. Karsashi TV yi mata kwanta domin shege wannan zazzafan kamce. Kada ku manta ku yi mana subscribe. A kamta don yin kenan.